autan kandi ne ai kafiya sunan wakar kafiya kafiya sunan wakar kafiya sunan wakar ta kafiya danguta ne kunjiya bana karya kirga daya ka san bana da hayaniya Allah ya hana ni turjiya dan ni aina ga mafiliya autan gandi ne jan wuya doyin wakan ni zan iya ka kira ni waka zan iya wakar soyayya na iya wakar aure ma na iya wakar turanci na iya gwaranci shi ma na iya yarbanci shi ma zan iya waka ta siyasa na iya ka kashe musu duk kuma ni daya rayu su hana su hayaniya yau ga sanatan ku na tsakiya ai wanda kukewa magiya na sago waka mai kafiya yau ga waka mai hajijiya yau kan barin sai na biya don gusa ko sai na biya ku hana da tarandun kunjiya ni bin sawun in kun iya ku hana su siya min kunjiya makiyana ya fadaran jiya kun roka ko kuma kun tsaya a buga a ga siniya a buga a ga siniya a kada a ga jan wuya a kada a ga jan wuya na faɗa muku ko kuma in tsaya sirrin zuciya ta gaba daya addu'a ta iyaye tsakiya ta kasanta abokai kunjiya a saman Allahu ya tsaya ku taɓa ne kun ta akwai wuya na shaya tun da kuluhiya shawara zan ba ku kuɗin tsaya ku haɗe kanin muri ɗaya komai ba ma yin wariya komai ba ma yin wariya kama kai a hoton ganin dai